su tabbata gun nagari. Annabi Muhammadu shine muradin duk zikiri. Cikin ƙaunar samun uzuri, ko zuciyata ta fi ɗari. Sai dai su ce min ina haɗari, haukar ƙaunar saki sani jiri. Rafi ka bani dukan shirya, ko zan samu ganin sidiya. Mai kyan mahaifinta na ce gimbiya, sharifai har sahabai. Abakar, Umar, Usmanu na biya, Aliyu Zaki sadauki na gari. Cikin salatin na sa auliya, masu faɗarsa cikin duniya. Kiyamar tasu da mu mabiya, na gaida Shek Ahmad mai Tijjaniya. Shehu Ibrahim mai Gausiya, cikin yabon ku ba a garari. Zan yi bayani na jan hankali, ko in ce ɗan jan hankali. Na rantse duniya ta lalace, ba mai tunanin ya zai kubuce. Sai dai in ka ga kitson wani ka ce, in yi shi ko zan haukace. Faɗin hakikanin siffarka ce ta sa su suke cece kuce. Su ce an yi, su ce an ce, su ɗaura wane su kwance wance. An naji suna faɗin kwangila ce, wai ta barhama ku ja ɗari. In mun yaban ka siyo isgili, in mun taron ka su ce ba hankali. Gashi taro ne na jan hankali, ba sa shiga sai dai gatsali. Da za su zo da sun yi gumi, da sun fahimci suna haɗari. Ana cikin su ka yarda da ni,
na gani. In har ido na kwaye tozali, yiri zan yi har na gaji. Ina ma barci na yau ya zamo kallon ahalin nan domin na zamo yar lelen gidan ku cuta ta zamo ta warke ga magani ta yo amo. Maganin cuta ta shine in ganka, kalamin ce min dan in san ka. Annabi gani cike da kunya, na zo a duke ya mulaya. Na rasa kalmomin ma da zan biya, da za ta gyara wannan karayar. Sai dai in na tuno da wannan halayya ta rashin gajiyawa, sai dai haƙuri. Laula Muhammadu da babu duniya, kiyama da babu Adamu Hawwa'u da babu Hawwa da ta haife mu da babu. Darajar da ke gare shi ta fi dubu, nemar da ke gare shi ga nuri. Afuwarka ce afuwar Allah a gare mu baki ɗaya manzan Allah. Babu wanda ke da idan kallon Allah a wanga yanayi mai ban wala. Kai kaɗai ne kake burge Allah, sallar kaɗai ita ce sallah. Sunanka ne ya cika farilla, mazauninka nan ne alƙibla. Addini sai da sunanka za a yi sallah, imani da sunanka dai farilla. Mu mun tafi tafiyar manzan Allah, mun mika kanmu ga annuwari. Allah faɗinka yayi tun kafin ka, cewa yake yi su bi bayan ka. An biya duka fadawanka, kafin kai sori suka bi ka. Ya tabbatar da kai dole a bi ka, wanda yake makamashin nari. Allah na karɓa ne a gare ka, yana duba yaya suka bi ka, domin yayi hukuncin sa akan haka. Ba ga masu aikata ɓarnar ba, ba ga masu yi musu raddin ba. Wasu tunanin
su sai riba, ba su tsayar da aikata barnar ba. Wasu kuma sun kasa motsi ne, saboda sun ɗimauce ne. Da za su sadu da wane ne, da sun karshe ko menene. In har faɗin hakan ilimi ne, ko kuma a ce tauhidi ne. Da lallai batansu na toka ne, ko kuma dukkan su lanannu ne, ko imanin suna ɗari ne. In ka taɓa annabi hukuncin Allah ne, shi zai yi ramako kan ka gane. Sai dai ka ji ka cikin haɗari. Wallahi komai ya kwance, jina nake yi na sakwarkwace, kai da rayuwar nan gwara na mace. In na tafi a san kana dace, da da'irar mu rabbi amin. Mai girma na, mai darajar na, mai ni'imar na, mai hasken na, mai kyawun na, mai sufar na, mai kamshin na, mai murmushin na, mai ƙarfin na, sadaukin na, mai taguwar na, taskar Allah na, mai makan na, mai madinar na, musuluncin na, mai ƙur'anin na, mai rahamar na, taskar Allah na, mai bayyanar na.